auta waziri kuke ji malam. Beats Alice Production. Abinda ba kya so ni ma ba na so, amma kin san gauna a rai ta yana so. Dole na yo kishi kamar akwai bashi, na so da kin karba na zo biya gashi. Kina ta nuna so abinda rai ke so, amma akwai zancen da wallaba na so. Abin akwai zafi a san ki na yi zurfi, da bani bambance jini da tsoka na so ki yarje min, ki daina sauya min abinda ba na so, ki bar shi ke nan. Kulan da zan baki waza ya ma baki, idan kina so na ki kare haƙi na. Abin akwai ciwo a rayyana yawo, ya sani san kiwo da ba a dawo ba. Kishin ki ne ya saka duba, bayan hakan fa da aibu ba. Ba san hada ki misali ba, ni dai aso ban saba ba, amma idan kin tirsasa mini ba zan gina jure ba. Sai dai wata rana wasu za su saurare na, kar ki zo ki da ina gani na sannan ki aibanta ne. Ina son kina so na kuma ke ma ina son ki, amma wata soyayyar kamar kankara take fa kwalba. Ni na gane labarin kuma na san da alkhairin, sai dai na yi gudun sharri na so ba tun a yau na faɗa ba. Inda ya san bukata ne rabuwa ko hujja ne, gaskiya dalili ne da ke sanya so yake da karko. Na so ki ban hada ki da kowa ba, ba zan raba ki da kowa, ban so ma akan ki butulce ba, dan nasarar ku kike duba, amma akwai kauna wacce ba da kowa ba. Kishi ne na sani ne ma. Hakan kishi ne kawai ke sawa, masoyi take jini ne sai tawa. Na ce kishi ne kawai ke sawa, masoyi bincike da an ce mai kin yi gawa. Wutar kishi ne ka sa ai zaune a zo jajanta ma makoshi da kishi na ruwa, kamar kwai cuta ka ba so yarda kaɗan allake